A tarihin ƙwallo gaba ɗaya tun daga farkonta, daga tushenta, daga ran da aka ƙirƙire ta har rana mai kama ita yau, har nan zuwa gaba kamar shekara 100 in ko in ce shekara 1000 in duniya za ta kai kenan. Tarihin ƙwallo ka ga wa'annan guda uku ban tsammanin za a ƙara yin irinsu. Sun gama ƙure ƙwallon ƙafa daga bango zuwa bango, daga shafin farko zuwa shafin ƙarshe sun gama karanta ƙwallo gaba ɗayanta. Duk wani ɗan ƙwallo dai a bayan wa'annan ne, musamman ma na yanzu da suke tasowa. Lamine Yamal da sauransu duk a bayan wa'annan suke. Cristiano Ronaldo, Neymar Junior, kana Lionel Messi. Wa'annan guda uku idan aka ce ka nemo duniyan ƙwallo ka samu wa'annan, duk da dai ba a samu ɗaya daga cikinsu ya ɗauki kofin duniya ba, amma kankat ne wa'annan ƙarke ne a ƙwallon ƙafa. Inda wani da za ka haɗa da su kuma to sun gama, sun riga sun gama komai a duniyan ƙwallo. Sai dai kawai wani babin in dai ƙwallo ne an sallama musu, ka bar su kawai. Yauwa wannan shi ne.